masoya maza da mata da ke faɗin duniya, muna muku godiya da irin goyon bayan da kuka bamu na bibiyar fim ɗin mai suna Hagu da Dama. Na san dai ana nan ana jiran shirin Hagu da Dama. Jiya ba aka kai yarinyar nan fa. Ita ke dai ba wai haramun bane. Ka ji an ce ai uwar ma daga kai ta jiya, yau ka ganta har ta biyo ta wani abu irin wannan. Ba wai an ji haramun bane, amma dai a lokaci sai ka dan kau da kai ka kyale abin ko da ka ce ana barin halatta duniya ko. To mu ma mun shirya tsaf domin za mu dawo nuna Hagu da Dama a dai tashar mu ta Dorai Movies. Kar dai a manta muna dai bada hakuri duba da dan tsofan da muka samu na jinkirin da aka samu ma'ana ba mu dawo nuna wannan shiri da wuri ba. Na san dai kuka mu ma kuma mun kafu fara ganin shirin nan fara zuwa. Dan ni ma fa so nake in ci gaba da kallon wannan shirin saboda wannan tirka-tirkan da ake. Allah kiyo mutane shiru, auren soyayya muka tana so na ina son ta. Kana son na dan me zaka rinka asaftar da ita? Dan me? Da sai na sumar da ke a gurin nan ta taka ki wallahi. Duk abin da ka mun sai na rama wallahi. Kai, ya haka. Allah malama ba ma san munafurci ina ruwanki da. Ya zaka ce babu ruwana, ina garin barna ka ce babu ruwana. Me ka faruwa ne? Je ba ke ta bare da aka kawo shekaran jiya ne? Ni ce wallahi tun da aka kawo ni gidan shi yake duka na. Duka. Da Maryam da Kebi abin yana bani mamaki. Ku dai biyo mu a shirinmu na Hagu da Dama, ci gaban shirin Hagu da Dama kuma zai ci gaba zuwa da ranar Litinin kamar yadda aka saba a baya da misalin karfe 8 na dare a tashar mu ta Dorai Movies TV. A danna ma subscribe sannan a danna Hagu da Dama.